Miliyoyin taurarin da ke sararin samaniya ba kamar sauran taurari ba. Rana tauraruwa ce mafi ƙanƙanta, bugu da ƙari. Rana ta fi kusa da duniyarmu a nisa idan an kwatanta nisan sauran taurari daga nan duniya. Rana na da faɗin kimanin kilomita miliyan 1.4 wanda ya daidai da mil 864, wato faɗinta ya ninninka faɗin duniya su wajen 109. A ɓangaren girma kuwa rana ta ruɓanya duniya su wajen ninki 330. Kamar dai yadda kuke gani, muna samun zafi ne da kuma haske daga rana sanadiyar makamasan da suke ci a cikinta. Waɗannan makamasai su ne suke ba wa rana girman da take tunƙaho da shi. Misali, kaso wajen 73 na rana mame yake da sinadarin hydrogen, kaso 25 kuwa sinadarin helium ne ya laƙume shi. Sauran sinadaran sun haɗar da sinadarin oxygen, sinadarin carbon, sinadarin neon, sinadarin iron, sinadarin nitrogen, sinadarin silicon, sinadarin magnesium da kuma uwa sinadarin sulfur. Duniyar halittu masu rai wato Earth ta uku ce a cikin jerin gwanon duniyoyin da ke kewaye rana. Ita dai wannan duniya kaso wajen 71 nata mame yake da ruwa, kaso 29 kuwa shine kawai tsibiri. Duniya na da girman gaske amma bata kai rana girma ba, sai dai kuma tafi wata girma. Duniya na motsi ne iri biyu, wato motsin katantanwa da kuma motsin kewaye rana. Sanadiyar motsin katantanwa ne muke samun shigowar dare da kuma shigowar rana. Hakan na faruwa ne a cikin awa 24 kawai. Sannan duniya tana kewaye rana ne a kwanaki 365, wato shekara ɗaya. Bayan ta yi kewaye uku a jere, wato shekara uku, kewayen nata na hudu tana yin sa ne a kwanaki 366, wato an samu ƙarin kwana ɗaya kenan. Wannan ita ake kira shekarar lifi, wato leap year a harshen Ingilishi. Sakamakon kewaye rana da duniyarmu ke yi ne muke samun sauyin yanayi kamar su shigowar lokacin sanyi, bazara da kuma damuna. Wata shi kaɗai ne fitilar da ke haskaka duniya da zarar rana ta shuɗe, sai dai kuma baya hasken kansa, sai dai idan rana ta haska shi, sheƙinsa sai ya haska duniya. Rana ta fi duniya girma, ita kuma duniya ta fi wata girma. Wannan ya sa saboda ƙanƙantarsa ƙarfin girabitinsa bai kai darajar ƙarfin girabitin duniya ba. Sakamakon haka tafiya a kansa ke da matuƙar wahala, sai dai a dinga jan ƙafa. Ita dai rashin lafiyar rana wato solar eclipse na faruwa ne duk lokacin da sabon wata a kalandar miladiyya ya tara hasken rana da ke shigowa duniya. Duk da cewa rana ta riɓanya wata su wajen 400 girma, sai dai kuma tazarar da ke tsakanin rana da watan ita ma ta ninninka tazarar da ke tsakanin watan da duniyarmu su wajen ninki 400 shi ma. Wannan yasa daga nan duniya muke ganin kamar girmansu ɗaya. Masana ilimin sararin samaniya suna iya hasashen samun rashin lafiyar ne saboda duniya da watan suna kan falakin da za a iya hasashen shi. Falakin da watan ke kewaye duniya a kansa ko da yaushe yana tuntsirawa ne da zarar watan ya biyo ta kudancin ko kuma arewacin duniya. Duk lokacin da watan ya shiga tsakanin duniya da rana, hakan yakan sa watan ya shimfiɗa inuwa umbra da kuma inuwa penumbra a kan duniyar. Rashin lafiyar rana iri hudu ce. Ta farko ana kiranta total eclipse, wato dare biyu. Totality ko total eclipse na faruwa ne duk lokacin da wata ya tara hasken ranar da ke shigowa duniya gaba ɗaya. Dare biyu ana iya ganin shi a duk yankin duniyar da inuwar wata ta umbra ta mamaye. Shi yasa hanyar da inuwar umbra ta bi ake kiranta da path of totality. Daidai mutanen da ke yankin da inuwar penumbra ta mamaye su za su ga rashin lafiyar ta biyu ce, wato partial eclipse ko kuma dare mai haske. A wannan yanki kawai za su ga watan ya wuce ta gaban rana ne, amma ba zai rufe ta duka ba.
Ta uku, ana kiranta annular eclipse, tana faruwa ne duk lokacin da watan ya shige ta gaban rana kai tsaye, sai dai girmansa ba zai iya rufe rana duka ba, kamar dai yadda muka faɗa a baya. Falakin watan yana tuntsirawa, wani lokaci yana yin kusa da duniya, wani lokaci yana nesa da ita. Ta ƙarshe, ana kiranta hybrid eclipse. A nan watan yana samun daidaito ne na tazara tsakaninsa da duniya da kuma tsakaninsa da rana. A ɓangare ɗaya watan zai nisanta da duniya, sai a samu annular eclipse. A ɗaya ɓangaren watan zai yi kusa da duniya, sai a samu total eclipse. Solar eclipse na faruwa ne a gurare daban-daban na duniya. Bugu da ƙari, bincike ya nuna cewa duk inda aka samu totality, wato dare biyu, ba za a sake samu a gun ba sai aƙalla bayan shekaru 400. Ku yi haƙuri, mun katse muku wannan darasi ne domin yi muku bayanan kariya. Kallon rana da ido tsirara ko da lokacin eclipse ne yakan lahanta ido sosai, amma akwai hanyoyin da za a magance hakan. Yin amfani da ingantaccen tabaran da aka kera domin kallon eclipse. Wannan tabarau duhunsa ya rubanya bakin tabarau fiye da sau 1000. Sannan za a iya kallon eclipse ba kai tsaye ba akan takarda ta hanyar bula kwalin cardboard, ta yadda hoton eclipse ɗin zai faɗo akan takardar. Kafin watan ya rufe ranar duka, za a ga ya bar wani haske a gefensa. Wannan haske ana kiransa Baily's bead. Shi ma Baily's bead a hankali zai shuɗe. A ƙarshe, hasken da yake saura kawai ana kiransa diamond ring. Hakan yana alamanta saura 'yan daƙiƙu a shiga totality, wato dare biyu. Lokacin da kowane haske ya ɓace, wato watan ya rufe ranar gaba ɗaya. Saboda haka ta cikin tubaranka za ka ga yayi duhu. Hakan na alamanta an cimma totality. Daga dare na biyu, a nan za ka iya cire tubaranka saboda ba wani haske da yake zuwa daga rana, amma da zarar watan ya fara janyewa sai ka mayar da tubaranka, saboda duk hasken da ya shiga idonka ko da na 'yan daƙiƙu ne zai yi mummunan lahani ga idon. Dare biyu yakan ɗau awanni da yawa daga farkonsa zuwa ƙarshensa, amma mintuna 3 kacal watan ke ɗauka domin rufe ranar. A lokacin dare biyu, dabbobi da tsuntsaye sukan shiga taitayinsu, domin an gano tsuntsaye sukan daina waƙa. Haka ma tsirrai kamar furanni sukan tsuke. Nan gaba ba lallai a sake samun dare biyu ba, saboda kowace shekara wata na nisantar duniya da tazarar inci 1.5. An kiyasta bayan biliyoyin shekaru watan zai nisanta da duniya sosai, ta yadda ba za a sake samun dare biyu ba. Amma kafin nan, saduwa alkhairi.
Rashin lafiyar rana wato solar eclipse na faruwa ne a gurare daban-daban na duniya. Bugu da ƙari, bincike ya nuna cewa duk inda aka samu totality wato dare biyu ba za a sake samu a gun ba sai aƙalla bayan shekaru 400.